Bakandamiya TV. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna dauke da hotunan Adam A Zango wanda ya runguma ta katuwar mace. Bayan nan muna dauke da hotunan Mummy Gombe wanda ta fitar da shi tsaraici kwanan nan a bidiyon da musu break. Bayan nan muna dauke da hotunan Jamila na gudu wanda ta dafa katan gardi a cikin wani daki. Muna roƙon ku da idan yau na zo ku wannan channel din mai albarka ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin muna ɗora sabon shirin da ke samun ku. Kai sai kuma abin da muka manta ban faɗa muku ba shine bayan nan akwai hotunan Zainab Kutsambisa wanda ta fita ita ma tsaraici kwanan nan. Ku biyo mu samu ku abin da muka faɗa muku ko gani da idanuwanku. Gashi na Adam A Zango ya kwanta a cikin Aisha tsamiya. Dalilin da sa su iyayen ba sa so ƴaƴan su shiga fim ɗin Hausa, dalilin da wani iskancin da yake faruwa kenan. Ga hoton Mummy Gombe wanda ta fita na tsaraici wanda ana kallon komai da cikinta. Ana cikin wannan cece-kuce da yake faruwa a gari sai kuma aka gano watan Jamila na gudu ta kuma wani ƙato ta dafa shi a cikin ɗaki. Subhanallah, ku duba watan nan ku gani jama'a. Sai ku biyo mu sa muku hoton da muka faɗa muku Zainab Sambisa ita ma ita da kamar baba ya riƙe mata hannu. Ku duba ku gani. Zainab Sambisa ce ita da kamar baba. Bayan wannan hoton da suke jiwa da ta ba ya kafa da wani hoton tsaraici da azumin nan.